Ya gudu. Ya gudu. Daga siyan mangwaro. Akwai ayi tambaya kan da alajiya. Shan ruwan tsuntsaye kake. Ayadu. Ahmad, haka zo Allah ya lakke. Yo za ka. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come on. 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 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, let's go. 4, 5. Come on. 1, 2, 3, 4, 5, 6. One more. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Come on. 1, 2, 3, 4, 5. My count. 1, 2, go. Let's go. 1, 2, 3, 4. Come on. 5. Come on. 6. Let's go. 7. Let's go. 8. Come on. 9. Let's go. Come on. On my count. 1, 2, go. Let's go. Come on. Beautiful. Come on, let's go. 2, come on. Come on. Let's go. 3, come on. Beautiful. Come on. 4, go. Come on. 5, come on. Let's go. Come on. Ka zo min daban? Na zo da shi. Zan je jana'iza yanzu. To. 3. Ba wanda sai mun kwace yazo. Ya hankali. Wanne? Da shafa da shi wannan shi. 7. Go, come on. 8. Go. 9. Come on. 10. Keep going. Come on. 1. Come on. 2. Masu zo Abuja. Yanzu mun yi hudu? 5, 4, 3, 2, 1.